idan ne bacci akan wannan update din dole ma sai nayi mafarki domin wannan update din da dimi-dimi take zuwa a inawa da suke mining hamster combat to albishiri gare ku Bybit sun listening sun tu suka dau wannan visa su listening na me na hamster combat har da ma wasu ƴan kasuwa sun shiga suna sa mata farashi kaman haka amma shi wannan farashin ba wai ya nuna cewa wannan ne farashi da za a yi listing na hamster combat ba idan kasuwa ne suke nan suke sawa wasu sun yi su ciri ba wasu kuma za su fadi domin idan ka ce za ka sayar da hamster combat naka guda 10,000 akan dala guda 20 sannan kuma aka yi listing na hamster combat kuma 10,000 ya kai kusan kaman dala 1,000 to kaga ka samu fada shine ake ce mishi pre market sale amma mun godewa Allah tunda Bybit ne da kansu suka amince da za su yi me listing na hamster combat sannan kun san su waye Bybit Bybit ne kadai suke da wannan me W me ake kiran shi ma wanda su kadai ne suke to yan baiwa a kafa